Da na san so hakan yake da ban fara ba. Daɗin rabuwa ya sa na zubar da wayena. Malam Manzet. Umar, me doya? Ya ake ciki? Malam Manzet lafiya, muna da lecture kuma ka zo ka tsaya anan? Kadda fa a ce kuma zancen soyayyen nan ne fa. Umar soyayya ba ta ba. Soyayya cikin ta san ba tsari. Na karanta digiri. Na karanta masters. Ina karatun PhD. A ce yarinya ya SS1 ita take gindaya min sharuɗa akan soyayya. Ita take ce min ayi a bari. Ko ba kuma ya kamata ko dan matakan karatu na ta mutunta ni. Soyayya kenan. To gaskiya soyayya cikin ta san babu tsari. Soyayya kenan. Babu babba ba yaro. Sannan kuma babu zancen ma shekaru a cikinta. Kawai ka daina wannan tunanin. Kai dai kawai mu tafi kenan. Kawai ku je class din nan mai doya. Baba kawai mu tafi class da Allah. Ni fa ko na je ba abin da zan gane. Malam Manzet ka share mu je class kawai. Mu je haba. Allah ya sauka. Makin mai da ni bawo, to Allah ya ba mu alkhairi. Ki ba ni nufin kira sharri, kin sare min dukan buri. Yanzu baki da wani tasiri, na dangana haƙuri na yi. Ya Allah kai min sauyi, ka sawa zuciya sanyi, ya sauke